kana kasuwanci amma baka da ilimuka guda biyar, magana ta gaskiya kasuwancinka zai tsaya cak nan da wasu lokuta kaɗan. Ka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe kafin lokaci ya kure maka, ka fahimta kuma ka nema masa solution. Abu na farko, ka tabbatar kasuwancinka da kake yi kana da ilimi a kansa. Da yawan mutane suna kasuwanci ne wai don sun ga wane yana kasuwanci. Babbar kuskure ne. Abu na biyu shine ka tabbatar ka san wannan kasuwancin naka wace matsala take magancewa. Idan har business ɗinka baya magance matsala, just kawai ka ga wani yana yi kai ka fara, su magana ta gaskiya nan da lokuta kaɗan zaka ga business ɗinka ya tsaya cak. Abu na uku shine ka daina copy and paste other people business. Sabida me? Mafi akasarin business ɗin da muke a arewacin mu na Najeriya copy and paste. Zaka ga mutum yau kaga yana sayar da wani abu wanda yake kawo mishi customer, wanda yake kawo mishi ribobi, sai ka ga a maimakon kai ma ka kofi irin idea ɗinsa, amma ka zo ka kirkire wani business wanda maybe zai taimaki wancan kai ma ka samu kuɗi, ko kuma maybe ka kawo wani abu wanda kai ma ɗin zaka na solving problem ɗin mutane, just kawai ka je ka fara exactly ɗin irin wannan business ɗin, kuma ka zo ka fara kusa da wannan mutumin. So kun ga anan ka nuna kai baka san menene kake yi ba. So ba wai don kasuwanci kaga yana tafiya zaka fara irin exactly kasuwancin ba, a'a, ka dauki wani strategy a ciki ka hada da naka domin fara kasuwancinka. So idan ka hada abubuwa guda uku nan, tabbas za su taimaka ma insha Allah. So idan ka shirya koya kasuwanci musamman digital marketing, lokaci bai kure maka ba, ka duba bio ɗina akwai link, ka danna shi, ka danna zai kawo ka Telegram channel ɗina kai joining. A duk sati ina dropping tips and strategy a cikin wannan channel ɗin. Idan baka da Telegram, just kai following ina, ka je kai downloading Telegram, sannan ka zo kai subscribing Telegram channel ɗina. A nan zaka samu ilimin sales and marketing da dama a ciki insha Allah. Kar ku manta, ni ne naku Bakar, sai mun haɗu a bidiyo ɗin mu na